yaran suna karatu aka za ku kare yan iska sai ga wanda excellency ya ce zai gwamnati ya ake ciki ne wanda akwai wanda ta abin da excellency yana ciki yana da wallahi yake to ya tun da ba can sai excellency ya bada sako a bauku ga wannan motocin nan da aka baku ga wannan ku je ku sha mai a je a samu alika a kan Allah ba na ga ma ba haba matasa ga tafiya mai tafiya kursiya an tsaye da dan takara Abbake Yusuf babu jagaliya. Abbake Yusuf shine ya ayyukan gadar sama da gadar kasa. Abbake Yusuf shi ya jagoranci ayyuka da aka kai yara turai aka kai da yara Ingila suka je suka yi karatu aka kai yara Morocco karatu. Ya kamata mu daina wannan jagaliyanci. Shi in ya isa ya tuba yaran saboda ku zo ku daina ba haka ne ba kasuwa murna suke abba Abba gida gida ga manoma nasu ne abba